Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Wai me nake gani wannan kan dankali? Wallahi abba dankali ne. Girki nake so yanzu in dora saboda in yi yau in gama girki. To gaskiya ni ba ci dankalin nan ba. Ba za ka ci dankali ba to me za ka ci? Gaskiya ban ci dankalin nan ba saboda ni ciwon zuciya ke samun. Ciwon zuciya? Eh. To ai sai ka faɗa wa baban naka idan ya so kaga sai ya daina kawo. A ba gaskiya za ka ƙara mai kana da gaskiya. Kai abba abincin ne kake zubarwa kake wulakanta shi? Ka san darajar shi kuwa? Gaskiya ni ban ci dankalin nan ba sai na da ni kawai. Lafiya nake jin hayaniya a gidan? To ka ji abin da yake faɗa. Wai shi ba zai ci dankali ba ciwon zuciya yake saka mishi. Abban ba zan ci dankali ba? Gaskiya ban ci dankalin. Dankalin ba ka ci ba? Eh, da kai da Allah. Kasaranka, ka ci kasaranka, ba za ka ci dankali ba? Gaskiya ni da ni ko ne a bani abinci. Ko dankalin nan mu shi ya gina mu shi muka ci muka girma. In ba da ci dankalin nan ba sai dai ya bar gidan nan sai dai ya mutu da yunwa. Abinci na. Gimbi yayi hakuri gyara dankalin nan in ba za ci dankalin nan ba sai dai ya mutu. Gaskiya ni ban ci dankalin nan ba da kai da Allah ban ci dankalin nan ba.